Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryen mu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kamun sabbin shirye-shiryen mu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like na ku da comment domin hakan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa a kodayaushe. Alaikum salam. Kuma muna farin ciki da masoya gaba ɗaya a ƙasar nan, na gan su ko dama da hagu a kan gaskiya suka gani. To alhamdulillah. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu wancan makon, kun ji yadda ta kama ko yadda aka kwashe tsakanin Jangolota da wato Maidawa. Na ce Maidawa a daji wato Zaki. Musamman yadda aka arangamar da yi da Zaki a Dawa, wanda kuma kun ji mun buɗe layukan waya, kun kira, kun yi tambaya, kun yi ƙarin haske. To ma cikin yadda Allah alƙawarin da muka yi ba za mu sauka ba. Yau ma za mu yi magana ne musamman arangamarsa da Damusa, wanda insha Allah idan masu kallon mu sun biyo mu za su ji labari na nishaɗantarwa da jarumta, musamman kamar yadda aka fara tun farkon shirin. Za kuma buɗe layukan waya insha Allah mu. Gashi mun zo kusan wannan sati za mu yi magana musamman kan abin da ya danganci Damusa. Ya aka karke da Damusa? Alhamdulillah. Damusa dai cikin hukuncin Allah akwai gunda ta kashe ma ba abi. Dukkan wanda suke ariyar a wannan lokaci da sauran wasu dai ba za a ce wawuwa don wani ya mutu ne, wani ya kai lokaci sabon bai ba ba zai mutu ba. To Damusan nan dai in dai mutum ne bai bungun za su gauraya. To ta hana fa kowa fa, kuma ga shi tsakatsakin gari. Aina ne? A Ruruwe ne. Ruruwe nan cikin ba nisa tudun wadama kenan. Warai kuwa. Ruruwe ne, amma ta ɓangaren wani gari ana ce masa Here. Here ba gaban in za ka maganda gaban Kwando, gaban wannan makauta, gaban Shiran Kurama, sai Shiran Hausawa. To a tsakanin rafin Shiran Hausawa ne, can gaba kuma maganda. To anan Allah ya yi ta, kuma daga Ruruwe take sakkowa. To wannan abuwa dai ni ba ta ita nake ba, tunda ba nemanta nake ba. Amma mutum aka ka tubar da dukkan halitta a duniya ne har kwanan gobe, inda ya ce zai yi to zai faɗi, ni dai a gurina. Ko ba na juya ma ba zan ɗauko ba. To amma musamman an san ka da Jangolota. Eh, ƙwarai kuwa. Kuma ka ce ba neman ta kake. Eh, a'a, yo, ai ka sani in ba tana ta'adi ba ni ba na neman ta. Kai me ta'adi ne ba? Tunda ni na fi son maƙazanci mai ɓarna. Dukkan halittar da ka san Allah ya yi ta, inda mai ta'adi ce wallahi sai na sarrafa ta. Ko me take nema? Yawwa, ita nake nema ne. Amma wadda ba ta da ta'adi ba ruwanka da ita? Ba ruwana da ita, sai ta yi ta bungun bungun ɗinta. To ita bisa ɗabi'a ba ta da ta'adi ne? Ko sai? Eh, to ta yi na gani kuma ai. To da na ji ta matsa ana cewa wannan abu a faɗa take, ni ce to wannan halitta ni da nake ganin ta kamar magen gida ma? Ya daɗe yi ni haka take a gona, ba ta kai ba ma ni martabar ta a gona. Kuma yadda mu muke riƙe mage a gida zama to ni haka na mai da ita. To me za ta yi ne? Cizo ne ba zai ba, ƙumbarta ba zai buɗe ba. To na wata dabara kuma ga mai cizo. Haƙorin sa bai fitowa ya kama, farcensa kuma ba zai buɗe ba, bare iyaga. In dai aron gama da. Wallahi ba ni ba, kai ko ba ni ɗin ban dai a gayya ta muke tafin na gaya maka dai halitta ne bai da ikon yi maka wani abu, bai dai ba tare muke ba. Allah ne ya sarin wannan layi. To shikenan sai na ji abun ya ta'azzara. To ranar sai na je duwatsu sai na kwana. Sai na farauta, sai na buge wani ɗan misalin ƙwaro. Sai na ce na wani ma na kyauta ne da shi. Ƙwaron nan da na rufe shi bai mun ba. Tunda ni shi ma dai kawai ƙaddara ne, maimakon dai kai babu Allah ya hana ta. Da na buge yana haɗu da wani bawan Allah sai ya tsaya yana sha'awa, sai na ce kana ci ce jimola ce ba wani abu. Jimola? Eh, ana kiran ta, wasu ce jimola, mu dai muna ce mata jimola, ana ce mata murɗiya. To ita kuma wani yaran sukan ce gwari, sukan ce gwangware ta. Sai da yin ƙari a yare ma ni tun da ina ji. To saboda haka cikin hukuncin Allah wannan abu sai na bayar.
shi na gangaro lafi da na bu kamar zan shiga gari shi na ina da mutane zamu tsaya hira da yawa a wajen sai nace ya kumbu karafin nan kafin in je saitin wacan gonan mu kila ko ga damuwa dai na dumu giga da tun da yan ita Allah ya dora to na fara bun karafin to akwai gun da ruwa a tsakanin labukan wani gun kuma zaka samu zaka yi haurewa in kuma ka ci da zuciya ka buta gallan buri ka hauta sama ka tsallake mu ka san higar ruwan shikenan ba hini tana da wannan halitta ba an ce anan take da Abdullah ko yohi to ni kuma ina bi ba na jin wannan labarin ta ranar she nabi sai kuma Allah ya faɗo mun da wannan sanin ta cewa aiko a wannan kurmin ake faɗa to an ce ita ku ta buya yayi ita dai ba ta so ka ganta ba sai dai ka ji ta ita halinta haka yake in ta ganka za ta bi ƙasa ne ta shafe ta koyi sai ka zo dungurin da ita kawai ta mahar ta haye wa mutum yanzu to Allah ya dora mata ni kuma yau in ganta ko ba ta yi mun ba dai ni na ganta ba zan bar ta ba tunda tana hana sukuni kuma hanya ce ta Fulani sukan kai ni ga wani area can daban kuma ana kai kawo tunda tana ta hana to bari yau mu gamu ashe za mu gamu da ba zan so ba to na dosa kurmin marake ne baka ganin rana a kurmin kuma hanya tsakiya ta bi shi na ji wani irin ihu mara misali yana ce kai wannan ihun barin hanzarta kada ko wani ya ci muhimmin wani kari kashi don wannan ihun ba na tsawa ba ne a ce cikin hukuncin Allah kurma ne wancan mai ihun ayo da musa tarin ta bai da kyau kawai ina zuwa ina ga kulman nan ina ta zagagu ina shafa hannun tsaka wallahi inda ka san kuku ya fa hakuri hake kashin hakkan tunda ka gohin sa da ta tsaga kar ta raba daidai da ta ke tana mun kan nan ina ga ma kai kai karun hannu fata kansa ta dawo ta komo ta rufe kunnan nan babu can ɗaya rabi kan kalau amma nan rabi kawai sai dai ya shafa kashin kamar kwano ni inda na gano shi bangaren da na gan shi ban ga wannan ba sai da na zo sai na ga kawai kashi rubi tsabarsa tsakiya inda ka san azana a auna da rula qur'ani haka ta raba daidai ta kece rabin kan naman na ka faɗa eh naman na ka faɗa wannan abun fa ya daɗe ina bin mamaki shi kuma ina shafawa baya ji sai ki tumba ta mene da yawa ina kama na tattaro fata kan nan na mai na tura haka na saita masa wallahi ko jini kuma sai wani dan rubutu da yi dan ruwayo jinin shi ke cewa na ce idai na tafi gida sannan ba asibiti ma ni ban san ina yake ba nan sai na tura shi je gida ina kwatanta mu je dai a kai shi asibiti sai ya tafi da mu sannan tudu a shekaran ma na san nake jin wasu suna rikida ma nayi yawo zai kai kamar shekara nawa ka shekaran nan da dan yawa don a sannan ni dai to a ce 40 ko sama ne shekarun ba da yawa gaskiya da yawa don mun sannan sabon garin doguwa ma a yayi take kurin sai dan danga ya dan dakuna mu kima kima ba bushiyar yanzu ko da bushiyoyi garin ma din ke yanzu a yanzu ai gadan maguni na ta hoton ma a jikin gidan su wani mai dawon garin ne na jefe ta ana cin mu uba da dan dagwaji a bayan gidansa na jefe gadar ma ta ya bi kenan ma gadar wannan ce ne jifa hauran dukkan nuka ne da masannan iya bide na Allah bai nuna mun ita ba ni kuma yana rike ta a zuci in dai mutum ne yake juyewa zai mutu in kuma ita ce hina katta yana tanaji wannan shiru shiru mai gida na ganin shiru malam su da kenan su da gasa bai ganni ba shi to yana nan ina ishin tuma ne ko kuma yayi maganda ne kawai shi gani sai nake gaya masa matsalar shi yace dama ana bashi labarin ta Allah ne ya manta shi shi bai tuna mun ba a wannan abuwa ta matsa tana faɗa ni ce to ai ta ma yi ba wai ta ne ba tunda na gani ga inda aka ga inda yake yake ga mun kurman ma san gwata su wannan mantu ma sunan unguwar nake ba inda ban sani ba amma yau da gobe ka ga kwanta mun unguwar shikenan sai na ci gaba da yawo yau da gobe yau da gobe yau da gobe to kuma Allah sai bai kaddara zan kashe tan ba ko tana ji ne ba ta baiwa aka ita ma ta ji shi kwata kwata fa har na tare daga ƙasa ba ta kuma zuwa kurmin ba to shikenan sai na hau duwatsun yawo ba wai naman nake nema ba ni na san dai in dai da ita sai na ga marayarta
saboda tana ba da heda ka san kamar da kyanwa ce in kana da in tun kana lura da ita kullun akwai gun da za ta je ta wasa kumbarta gare to haka da Musa take shikenan ina nan ina yawo he na je jikin wani dutse ba amma kowa ne yake zuwa gumba ana ce ma shatu ina zuwa ku sai na samu sa'a ina dauka ma zaki ne iwon nan tabo da malele ko da aka tsohon bushiyar da aka tsage inda ka san ka share yahi da dindiya haka fa aka bushiyar gaba ɗayanta ko ta ko ina gabon da mu kudi arewa an mata bugubura an niki na sa ido na karewa gun kallo da ciyawa da yayi an mai da shi tittika gaba ɗaya saboda kullun ana zuwa ana yi yi ce alhamdulillah na tsaya na karewa kumban nan kallo irin zuban nan amma da musannan ta kazanta na tsaya nake na san komai murda dai sai an samu gashi ya sauka dole tun da yau da gobe dole ne ikari izuba ko kuma ya mutu izar dage na dinga bin kasar da kallo diba an karewa yayi kallo ban gani ba dai ina nan dai ina bi ya ki ganuwa he na to kuni Allah horon ilimi he na sun kuya kamar zan sallah he nake hura ai iska ta nuna mu sai ko ta nuna mu burjin ma nace to gashin eh ni dariya nace to ke ma ki mutu kwa bari dai Allah ya kai mu zuwa in asuba kike biyowa in sakkon safiya kike yi to ke ma adun ke yi to sai Allah bai amsa ba bai yadda ba na bu gida bun ga mai gida na ba sai dai ijina yi haka na tanaza to kawai ka je wani surin Allah kuma sai aka waye gari a ranar ni ina can an kawo takarda gidanmu takarda ta kira na sarki luluwan wancan mai rusuwa sai ce ce da na zo da safar don fice ce ya ce ai ku mai dawa sarki ya ce ka je na luluwa ya ne ce mai damas wani abin da yake damun su komi ce shi bai san mai ba na ce ta komi ka je mana in yake ni ba za ni ba na ka je ka je ya ce a daure ka je kai ike san gani ni nace to yana harge bindiga ta da karnuka sai na sa kai akwai wani wanda ya zama sai dai an tsaho dai ni ma dai abokin na ya dage in yaji baleri yanda ya zama lamiri ma tukunna a yanzu haka da na ji sai na same shi balerin shi ce yawwa dama bai guwa ta dame mu da rana ma hijira tana turmi sai masara tana ci to ni dubban ta kire na ba ta bubbun nan nake ba dan ba wuya take mun ba saboda an ce sarki ke kira ya ba ta kadda ni ba ta beguwa nake ba shi yace ina za ga ne ce sarki ne yake kira na yace magana ta adin beguwa ne masa da gudan gidan hamu duk ta dame su ni dai ba da ne da magana shi dai Ahmad na san ana yi tana yi da amma ba wannan ne a zuciya ta ba dai dai in tantance ina zuwa cikin hukuncin Allah wannan bawan Allah sai ne sallama shi aka leko sai aka ce ya shiga wanka na ce to amma a gaya masa mai dawa din nan ne da makauta izo wallahi ka ce kai manya ne wallahi da ya fito wallahi ina gaya maka ito wallahi ko kansa bai sawo hula ba riga da wando izo mazaba ta kuta kalmi ba bari a sa rauni bari ma idu na gaya maka shi ko i fito sai ya ganni to da ya ganni sai ya ce mai dawa nake nan sai ya ce do Allah do annabi ba wani abu bane maganar da zan faɗa maka a ƙasar nan da halittar da ka same ta sai ka tafi da ita ya ce kuma wallahi mai gaya ma ba shari'i ba kuma gaskiya ya faɗa ma da halitta ce ka gaba ta zo guri na ba ban ganta ba ko zan ce take rannan ta gama yi fa ta same ni don kawo ta ba ta da wani martaba a guri na ni na zo ina ganta kwananta ne ƙari kul basirar ta duk ta ƙari to sai ya ce da Musa ce do Allah do annabi kada in kashe ni ce to ya ce amma ita ce kafin garin ita da Musa kafin luluwan kanta sai ce in kuma kana zon garin ya tashi sai ka kashe in ka kashe garin nan sai ya tashi shi ne ce wayo rankai daɗi ai ni ma gado ne hukuncin nan haka na buɗe ido da shi a gidanmu ko da yaushe
wannan yayi ne ya sauka wannan yayi ne wannan ya sauka ni haka gidan mu yake haka a dangi na ma dai salatar nan dai ita ce ake ta yi har yanzu mu ni da ka ganda so nake gari ki zauno wando in sa izauno ce ce madalla Allah ya albarka muna wannan hira da shi haka sai ya ce barin bu sai koma sai dauko agogo sai duba sai ya ga karfe 10 ta yi to kuma 10 take zama a kon dutse gabar da shi 10 dare ko na sa a na rana kaida ne duk karfe 10 sai ta gugun ta zauna dutsen ma ya kunku ya sidi ya koke ya koke saboda farin da yi na zaman ta to kuma 10 bai tunda isa ni dai ya sanin sa dai ba ta huce 10 nan da ido duba gogo ya ga 10 sai ciro mu je ka zo ka ganta ma to bai san ya nake ba da yake ni in ganta ido ba iya idan ka ba ta ce ci a ce jikin sa isa ni ce me da ko ka katta ni sai na ce billahi lazi nan kai dade kaga yau ce kaga yau ina yace na ce billahi lazi la ilaha illa huwa kai ne sila daraja da Allah yau annabi in ba dan ka fada mun ba wallahi sai ta mutu tunda na jiya na zo ne bukin din ta cewa naga inda take wahin kumbarta na kuma san sai ta zo gun san da zani ta ku ta mutu amma tunda kai wannan ai ruwa ta sha kuma shin ce saboda ta adun ta taba yi nake hakonta ita ma amma tana ta adun wallahi sai yake shi bai karaje shi to ai bai taba ganin gomin tayi ba ta agu ba tare ta bai taba yi mutun da yake alƙur'ani kana kallanta a lokacin ina ba ta ai ta ran nazo baba ya to ai wayyo Allah na kaji ko billahi la ilaha illa ta zami ta gudu sai yace yanzu ina za ka yi na ce ai Ahmadu Kwalera abokina ne kannuka na ma suna gurin sa har bindiga ta ma shi ce a to madalla shi ce to je kabarin ajuma na dan neme ka na ce to an na zuwa na tsoma tsoyewa na ma na ce aka ce yi ga jaka da abuja in zo in ji sarki ya ce to shi ce dama eh ke kai adam Ahmadu sai ce a to dama baka same shi bane to ya zan daya ba shi hira tun daga abin da ake ciki shi na tafi a hantarce maka je warwar muna zuwa ki gani ke ido nuna mun itin ba ta dai amma kuma ya ganta kana zuwa kuma sai ne mai ba ta la hawla wala quwwata shi bawan Allah nan shi idafa kaina sai idafa ka fada ta sai idafa murfi na billahi la ilaha illa hu ya ka kake duk mutumin ne da ta ka zai mutu sai tafi kiyama kuwa ti ya san mai sani mai yi yace gaskiya ne yace haka Allah yi ka to shi ne sai yake mun tambaya a ina ne kake ne ce na gaya masa ga inda gidanin mu yake ga inda tsoho na yake ga inda muke sai irin gume ne ce cikin gida ma yace to ku zo iya daren duniya duk daren da na yi a duniya na zo in buga in ba dama ma in haura ni ce wallahi ko a gidan mu ba a haura gida yace tabbas kai ne ran gadan ne ce to ko a gidan mu ba a haura mana gida ko me bi mu kai dan cinye kare ka ba za ka haura ba wallahi madam akan ka haura kare karka ba mu haura gida ko a ina muke shi ce gaskiya ne bawan Allah na shi ce to iya daren duniya in nazo gidan nan ka markan burki hina kurohi wallahi tallahi to a lokacin da muka taba tafiya ma lokacin tuwal dan Hassan da mu da sun samu hinjaki kai muna da yara dai da wasu yara a nan dan garin nan wal sun an samu ɓalerin yi a sannan ma sun dafa kura wai su ci na ce kan uban da ya ci kura ni na wani halakar ni ban taɓa ci ba kar ku ci suka ce kai ba ka ci sai ka hana mai ci ni ce na hana tunda manya na sun hana ni ci yaran bari ku ci to a ranar ɗin ya su sun samu hanjakin suka ɓoye ni ɗan gidan gaba ɗaya suka bumbunto suna nema na kuma riƙe Allah ya jato abu wanda da sun gani mota suke leƙa kafa ina nake don su ɗebe ni su cikin gida da ni wallahi da suka ce kai a kai kada mu aka ne yace to ku kuke na ku ni fa nan gidan mu ne na daɗe a ƙasar nan fa haka muka ce da su wa'annan bayan Allah to sai muka je shi kenan sai yi mun wannan ka'ida sai na to na zo gun Ahmadu shi kuma sai ya tsaya muna dogo shi da shi yace in tsaya in kalaka musu da beguwa na ce wallahi mun kin na gida ni gidan nan namu da ya kiran nan ne ya sani to wani abu ma na manto shi da shi ya zo kan ma da na fi so ruku ba ita bace ma wannan ma dan tana burga mun ne gida zan koma kai diyar ka kenan kwami nan ma ba ga su ko kuwan ka ko kufe gere za ka yi kwa da ita a guna ka kuma ga himauci in ba kan mu gana wai ko kufe gere zan ai da wukaki na ce to ai kai
gida ka san dai tunda dan ce muka neman tuwa ka ce dai ba za ka zauna ba nace to sai na tafi to Allah da ikon sa kuma na tafi na kusa gangarewa dutse karnuka wa hiran ta zo ba wani kwarukan kware zai bace kuma cewa fa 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 nace to aiki ya samu sai na koma mun kusa gangara kasa na hango gidan mu kai kaddara gogo kautsayi ne ya akai shi ce hau ce ka gamu da shi inda kace a wurin nan ka gamu da shi ai fa kan zo shi ihu ba ka jin ma irin murya ko wani ma irin masifar da ta damar to an dafi nan suna ma guze da shi can ana ma guze da gogo na zo kawai sai dai in kare makallu da naga wani kamar an kafe shi ina zuwa kansa na sai to shi ina zare mun ido ina ce ka jira yanzu mun a shekara ya ce aku kaɗo yawan ta kafe shi kamar turki wallahi da kaza an kafe ya kafe a taɓoye ba ƙaramin girmanta kuma ya ha an kasa gano karyar na turu gabansa sai ƙiƙibta ido yake yana liƙa ni ni kuma ina ƙoƙari kada ya yi gudun da yi amma ban ni an harbe shi ba na tone kansa kai na tsaye yana ɗau gitta yana riƙe ba don harbe ka ba a ina zuwa yana ga karya ta kawai ta sinƙe tana tun mazaunan nan ta dantsuma mu haƙura ba inda zai ina zuwa ni kuma hene ma kama ga tare aka inda ka na fasa tukunya he yanke jiki fadi sai mi ko hannu haka hene kuma la kalo ga tare he riƙe ne ce cire kanka hene ba shi da shi can hene ji nan ane can ane nan ane kai ranan nan yadda na kashe 12 gwaggwanin nan dole ba kuma zaba inda ka san mutane karnuka na aka suke kai akwai wani suka rika farauta dan karnukan mu dan su ga iko Allah wallahi zabe suke dan karami yanzu tafi su bai ba su kula ba eh rika kyangaki shikenan to ba zai wa nake ba sai dai gangare kas wasu kurama ina da wani yaro ma ina nan yanzu ya zama mai babban ma a area ana ce ma gado dan kurama yace sai ka je ka tafi wajen karaku ka je ka hidima can ku ta yi haka suka je ka ta gyara suka yi ta kwali kwali ni da sun na kashi fa su zan gawa haka mu gundo sai in ji ni niga ni abun da nje nema daban sai Allah ya dora musu su kuma to kuma kan dukan na ma nemo wa suke bare suka gani kuma to ranar zai ni ma haidu na kai dozin haka na gaya musu su su diwa ta ina mamaki fa ina ba su to ni me zan da hi ko taba ma na yi to in ga kashe shi kenan to dai ne wana wani amini na isa ne ce in turo masa madukuhiyar guyar da yake durƙusawar ya yi ce in ciro masa aiko na so an yanko ma da yawa ba wa ya yi bushe kamar kirgi da suka yanko ta sai suka bana nan ma ya bushe suka zuba mu a leda na gona kawo masa ali ne ma ɗan boka ɗan gargai ne muna tattuna tare da mai dawa Jangulauta Kwanji musamman kashin farko na shirin yadda ya kwashe labarin Arangamasa da Damusa a garin Rurure kusan kimanin shekara 40 da suka gabata za mu ji hutun takaitaccen lokaci idan muka dawo barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV ku daure ku ki danna mana alamar like sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryen mu sannan ku taimaka ku ki danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke kara mana karfin gwiwa kamun ku sabbin shirye-shiryen mu sannan ku danna alamar kararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe muna tattauna tare da mai dawa Jangulauta musamman kun ji kashi na farko yanda aka yi arangama da Damusa musamman a garin Rurure nan jihar Kano kimanin shekara 40 da suka gabata mun dawo kuma insha Allah za mu dora bayan arangamar da kai musamman da ita Damusa a nan garin Rurure banda nan kuma an ƙara arangama da wata koda a irin farauta da kai a wajen jihar Kano an taba yi kai to mu ji guda ɗaya daga ciki sai kuma mu ita din wannan ma kashi ta ne kyauta da ita ita wannan ita wacce zan faɗa yanzu ba ita a wani gari ne wallahi garin ne kuma ikon Allah ya sa nan wanta hi ko a lokacin ma ne mu rike garin ba tunda sila ba har mu muka je ba cikin jihar Kano ne ko wai jihar Kano ne ya je dai ko zazo ina ganin yanayin ya je zazo garin huwa an dogon nisa yake da shi ba ni dai ban saboda ba abin ne ya zuciya ta a sannan ba amma mai gidana ma na zo ina tambayar sa garin ya ce wallahi ya manta umarcin mu suka yi a wata farautar da muka yi a sabon garin doguwa to zage zage su kuma
har ma na su in ku aikin nasi Allah ya sa a shi wai abokan wasa ne sannan mun san su ba to kuma yazo ni ba gimta ne in kille shi da ita ce da hauran su shi suke ta wannan mayan ko hira ka shi muke mu ba ma samun namun ma shi komai shi a ce na sani ai wannan mai wane ne wane shi nake to shi nake dan raba uban tafiyar ta su to yi kuma da ke nazar da ne ya fuskance ni na zo jikin sa ba ta kyau ba yace kai da Allah nan duk mata ne zan yi muka daura mu nan wane ne ni kama da jama'a ne ana rufa baki ku zo mu yin kuru in ga mu a cikin rindunar jama'ar wallahi da karan da mutane Allah bai samu ba wannan kuma dakkiyar dan adam fa na ga hukuncin Allah zo man nan ya tashi amma yadda yanzu muna ni kuma ina dan la kusa fita dai daga gefe gefe haka iko dai bukan nuka da zuwa zo man nan wani ikon Allah da ne wani jifa wanda ka san ka dauka karate a gofa haka ne jefa shi a gaude suka hige kan nuka kuma duk me dai yana gani ba gun ba wani siri ga gaudan kadaddi wallahi da izo da ne kyat domin nan da ka san wakin gada wallahi ga a saman gaudi a rati ina hutuna kan nuka sun ta zarce sun bukurani kuma na zo na kama biyu nan ke suke kaga tabbatar mai ku to a ranar na zo in dukan mai gida na ce abokan wasan ka ne zage zagi ne na ce to haka suke su kuma amma duna ta yi min haka ina ji sai suka daina sai daga ran suka fuskance ni ban iya wasa ba ban san yi butu shikenan wannan to tun da mutum da nake ga maka a ni da ma tun da ta yi mu a duniya ban san wasa ba saboda ƙarshen wasa rai ne ko tun da nake kakanni na wasu ka fara rai ne a suka yi ina da kakan da yi min wasa na kawo mu ni kuma wa rubuta haƙi tun nike daki ni kuma kan muciji nake ba na san haƙi na kawo mutu kakana na wajen uwa billahi lazir na kawo mutu wannan sai idan ki karɓo tun he rike mun tsiye hannu nace sakani ba na fasan haƙi ce ka ƙara ƙwarin ido sauni kowai kifo ita kifo he ne ya karkafura da kabin ne kifi a dake dake ya suke ne fita haka kai to nace na kifar tuntube kai nace rike ni ina kifan mar to shine he ya samu wani zuna dan baba liba ka da dan karu baran dan yi tambaya afuwa aka ce ku mafarauta ba ku rabuwa da hayaki gashi kuma kai ka ce ai ni baka sani ba hayaki ai wannan yake da bari da kwarin kai sai yi hayaki ko yanzu ina da su kashi kashi ma amma kuma ba ko aljani taba mutun zai kuce yanzu nan da izinin Allah kai a karan kanka baka sani a ni ba ruwana kai muna da tafi za a kai wani gurin duk kwarin da na kashi a duniya fa bana samu burgi ma wani kai zai mar na zo ni mai inuwa wallahi sai an ci lafiya haka Allah yi abun haka aka yi ni fa tun mutane ba su gane ya suka gane duk halittar duniya da kasan kwarin ta Qur'ani ba zai mun ba in fa na zo ko wani iya zan raba shi da shi tun agun ba he ne ma komai ba fa mai inuwa Allah ya yarda da haka duk mutumin da muke rubi da shi na kashe gonki ma fa ban samu komai ba duk kwama-kwaman shi din banza kan ma na dauka sai mun dogon tukun duk wayannan muka bisu mutu ba ɗaya ne ya mutu a cikin tafin mu duk suna nan suna da ranan yanzu aka ma za iya kunye su tunda akwai wannan ma kafansa da shine he da ifara iya busa da shi tabbacin kada ma a jamar wallahi shine su farkon yin kahon hura da shi ina da dawo ma za mu sannan sai aka umurce mu wayannan zage zage shi aka yi wa area su sai suka umurce mu suna Allah sarki mallam sulai ba ido sai suka ce masa mu je suna aka goye ce mu suna yace to me lawa aikin nan naka ne fa tsakanin za a yi ta maharba da malamai yace ba za ka ji kunya ba ai kana da wannan isan me yake za ka ga abun mamaki shikenan muka kintsa muka tafi gidan suna to sanin halina da suka yi ne ya aka yi wasan ma ba a yi mun maharba da malamin ba kuma na tanaji abun yin sai Allah bai sa sun yi ba shikenan aba da abinci ana ci mun dan duwa daga karshen wata kwana daga mu haiduwa duniyar rinki yayi gabar da yamma da rinki a saman sa ashe ta canba da loko to shikenan mun ci abincin nan mun sha ruwa goro da dema wallahi ya daura mutum aure da wannan suka ban ni kaina na hawa banda na mai gida na ce to wannan yayin a mai dan dauka kenan a ana wannan din ba tun ana ta walima wani ka san ba kowa ake ana ci ne nan ana ƙara kawo wasu ga dan adon nan kamar da riga dogon loko mai fadi an cika shi kagam ni na gama uwa mutanen nan ba nan bane riyon ya isa kai wannan mutum sai ka fito da bunjuma ya sha bunjuma fari ne mutumin jajjar da shi hular saki wandan saki rigar ta saki
ga burga mun nasa jaka harbin ta fata ta kiru ga bindiga na dauka ido fara farin korkoro ne ya dada ido kulli maza ya zo zai hige ne na ala buda ala buda sai wani maguza yake ni bai san ma da Allah ya ruwa na ba aiko he da ta zo ruwa duk na kasa da yau saboda bakin ciki na ga tuya ya ni ina ga na ga dan uwa na ina munna shi kuma bai mai da ni wani abu ba ashe da araba da araba garin ranar zan yi aikin na aikan ajuma da tsin karo ta kwana ina ga ma na rinzi da manzon Allah mun tabo ganin mutun da kalle irin nasa ba billahi da zina tsaye dan lake su yake ka san da halittar da yake ku banda ni da malam Sulaiman ce mu gudun ce babu da halittar da kuro zan iya sarrafa maka ita karka ji wani komai ya san halina tunda na faɗa kuma ba zai eh hakura inda ba za mu mu shiga gida mu kadai ne anan nace a'a ka kyale kai yanzu ka gudu mai kasan ya kore ka to baka komai baka gudu tace gaskiya nace da halitta dai alqur'ani da fi tun ya kare ba dai zaki kace tunani wallahi yazo nan in ba yayin kirki ya faɗi ba Allah ya yi nan albarka bai da iko kai shiru eh wani gida malamai sai suka fito tace ka dan kara salati mu kadai ne mu bin ni da malam salabe sai ce to ai mu kuma abun kunya mu isa mu yace to kan ga mu a tsakar gida da cikin gidan bai mana ba har karkashin gado da mu da mata ma baka gane waye mace mai ainihin mu duk gaba ɗaya mun furgita ba mu san mu ikolan mu ko ina sai a fito a gamu ko ina sai a fito a gamu ko duka jama'a suka fito wannan ma ba su shiga ba suna cikin sun fito kallon menene wannan shi ne ce da Allah ku nemo wannan mutum an gira yace ba zai fito ba nace ku nemo shi kuwa aka ɗauko kamar za a kai ga kabari a makara ɗaukar makarar kai mutantama a hannun jama'a bai zaba daga je da kore mutanen a kira yake zuwa shi ne ya zo aka dire shi aka maka gam na ce kai menene ko lokaci yake damushi ne ce mu je ce ribar da jama'a su ɗafe mar shi ne ce to ku bar shi kawai shi kuwa na ce malam su da ɗaya shi ana cewa kar ya je fa nan damusar ta ɓaci ba ƙanana ba ya ce wancan ku zuba ido ku kallo ina tafi ni kar nake duba ba saman do saman me za ta duro min ne ta isa kawai na je na ga bindigar a haye take mai kafci yayar burgamun ya zubar can takalmin can he na dau bindigar he na kare mata kallo he na ci to wannan duri ko na makurwa ko na kuciya mun tabbata tun daga abin da ya bata mana rai kuma da ya ba mu kunya da bana kaga su ba za su taba komai za su yi wa mu harbi cin fuskar da he an yi karama ba dan ina nan ba aiko ina gama leka bindiga he na tafi aiko ka san ita in ta so da inda ka san karin injin yankan kata ko haka za ka ji kukanta kyar haka za ta yi aiko he ta amsa kyana nan ce ba na da zuwa ne to sai ku ta tu ta zuwa kuma he ta wani turje ne ce ba zan canyo he ta biyo ta kulanga ina ga ma har tuna ma tun ji tam yace fun ya fa kai ta wannan din ce wallahi sai tun tsakiyar kaina na rube ta qur'ani ba dan nan da yajin nawa ba da jini da auta hanta sai sun fadu mun aka nata eh ina ga ma da jini sun kayo to kuma dukkan face gurin daga arewa da gida shi kuma gidan yana da tsohon gabar da yamma ta arewa kuma shi ne lokon nasu mai nisa ne to shi kenan wallahi da jini inda ka san ka juye da ƙwarya kai wannan ba da jini take da ka san ka biyo jini a ƙwarya a turmiyayyen kamfa kuma sulufin haka da ito da yazo ibamba da ginin bai daina zuwa ufa na yanka ta don durin me zan yi shi na zube bindigar da abin agun sai na tau ta makale a sama sai na zo na ce a bani yin adda adda kai akwai sufa na ce to ba inda zan hau ne ta tsalle da Allah ban sa'a na kama kafar ta gaba ne iya yi ina na kyalla kai ƙarshen ta sai kafar na wani kamo wannan ya ɗaya ya ɗan abin na hau na dinga fyalle shi ciwo ne da kuma wannan da ga shegen abin nan gwaɗayi ba su ran ka wajen da hijis da wannan ciyon suka haɗe ga kuma ɓaure daddai sun sarƙe mugun kurmi ne ba na dinga fyalle a wallahi na da kaya irin na tukarin nan dogon riga ce farare da wandanta
an daga shi ba da su ne gaba ɗaya ina ga ma amaman na suke a jikina ruwan din da ya dugo mun shi iman ne haka na fello ta faɗo na yanka ta na zo na ce to a nemo shi jama'a suka zo da suka ga jini a hannun dagaje suka gagashi sai suka tabbatar da suka zo wallahi mutum ya fi 20 da ƙyar aka jawo ta a dutsen aka zo jikin ginin wai ba su yarda da can ba kar ta ɗafi musu ka wata ta zo na ce wata mai ku yi abin da kuke so a nan shi na ce a nemo mai wannan maharbin aka nemo shi shi ya zo kuma ana buɗa ya nufin tsaye da dariya na can da sarki ka ba mu kunya ba don na nan ba na ƙwato ƴanci da ma harbi dai a gwamnati ba zai taɓa a gaba kai kaɗai ne a garin suke ji da kai ga abin da ka yi kuma a dubin al'umma da na nesa da na kusa da wani ni ma kaga ban san ka ba kuma kai ni ne a ƙarshe ina ala buɗa ko ka kallon ka ci magani gai ga ma harbi gai kuma ka zo funtun ka ga abin da kuma abin da ta yi shi na ce to ka ɗauka da musan na baka suka ce alƙur'an ba zai kore mu a ba shi da musa ba ai bai isa ba ka ku ai wallahi ba ta saboci shi ne ce a ku ɗaya da ku yi haƙuri ni ɗin nan ga da abin nan ne kuma kayan harbinsa ne ko da me yasa mu zan iya taimaka masa to saboda haka ni ba na son komai nata amma na ba shi suka ce to amma za a raba biyu su ɗau rabi su ba shi rabi na ce wannan kuwa suka ce sun yarda duka hau fiɗa ni ba abin da muka taɓa ni da malam su ne to shi kuma shi ci da zuci mu yi mu je gida dogo ne ni ma ga jarabar tafiya ni ne ma a gaba amma ina ga ma yi muke ce yake cewa mai dawa kaɗin ko aiki kaɗin ko ɗiya ina menene mai gidana shi ce to kai ga ka a nan ga tafiya ga ba abin hawa garinmu da nisa cewa ita wannan halitta tana kisa kar ta tura gashi gida matar ta yaruwa ta mutu na ce au a ni ban san tana haka ba ma haka take ce tab a yanka fi ƙarfinta kai can yadda ta jefa gashi gida kuma na yi na yi na ce to ba za ta jefa ba malam su da ba ni na taɓa ba ne ni na yanka ba ta isa ta aika komai ba bai dai amince ba to ki mu yi mu zo gida inda wani magani in bayar muna zuwa gida Allah ya jikanta da gabara ta mutu dije ina zuwa shiga ta akan wani ice kusa da inda take mana banda ba ma mu ba mai sallama ba je dije ta ce na'am kin sha ruwa ta ce yanzu nan na aje mu da sai yi dan kar salati menene ne ce kake to menene ne shi ce ai dan nake ai shaki ne wallahi da musa bin ta uga na halitta da musa da kashi irin wannan badan nan to tana turo gahi dan da a sha a wani abu tace a sha kai har yanzu baka fanci yaran nan naka ba har ni mace ma na gane shi duk ba abin da ka san zai cutar da mu wannan dan ba zai ba kai ba abin da na ji ni ba wani abu kuma to me ji ba abin da ta ji kuma sai da ya ga tabbacin haka sannan ya daɗa targuwa da ni ni na san tana jefa gashi tabbar da musa amma mun baka fi karfinta ba ta fi karfinta ba za ta aika komai ba kuma duk marubin da ka san zai harbi ƙwaro in ba su wata sirri yawancin wasu da suna makancewa ma in dai za ka harbi ƙwaro to in ba ka da wannan sirrin ba duk ƙwarin da ka sa ka harba in mai gashi ne da shi a jikinka a idonka wallahi sai ya saka ɗaya ne yana da gashi in mai gashi ne duk ƙwarin da ka harba dai kalar jikinsa ya sa ma wani ɗan abin kaɗan a idonka dubin kuma bare ka cika harbi mai gashi duk abin da ka harba ya sa ma gashi a ido kuma zama zai in ba ka da sirri wallahi zuwa gaba za ka jan ce wannan tsohon marbi ne kuma ya zama garara baya gani ko ina ta kama kaman abin nan wallahi tallahi sai ya jefa mu gashi to ina ganin ba za san aikin ba a yan ragowar mintunan da suka rage mana ba za mu dawo gurin ku mu ba ku dama wa alaikum salam wa rahmatullah awal daga garin Gombe alhamdulillah malam awal daga Gombe to me da yana gudu ina amsa ina maka fatan alkhairi Allah ya ce Allah ya ji maka amun da ruwan annabi na ga shi ku sosai da sosai mai da ina gidin mai da kai wannan maka fatan alkhairi to muna gode malam awal daga Gombe na gode sosai to mun gode sosai assalamu alaikum assalamu alaikum hello assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah barka barka da
Barka dai da muke magana. Kana magana da Aliyu daga Bunkure. Aliyu daga Bunkure nan jihar Kano. Eh. To menene tambayar ka? Ina mai dawa wato dan barka da eh daga Bunkure nan jihar Kano ba. Ina ganin ku yanzu haka ta Rahma TV. To amin suna amin muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna magana da Sani Abubakar. Sani Abubakar da kaina? Daga Daura. Daga Daura Katsina. To muna jin ka. To muna tare da kai dan mutan Daura. Ina gaida mai dawa. To mai dawa yana jin ka, kana da tambaya ne? Allah ya mai da shi gida lafiya. To dan kuma ya bare mana shi. To amin sun ma amin. Muna amin. Tabarakallah. To masha Allah dan mutan Daura. To mun gode mu ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya muke magana? Aisha da kaina? Daga Damaturu Yobe. To Aisha ga Zangolota. Daga Damaturu Yobe. To muna jin ki Aisha. Eh ina gaida sarkin dawa. To sarkin dawa yana amsa. Ina amsa. Ina maka fatan alheri Allah mai da shi gida lafiya. To amin sun ba amin. Na gaida gurbin nan. To masha Allah. A daga shafin mu na sada zumunta akwai Munir Isaku Limakun Botso daga nan jihar Kano yace yana mana fatan alkhairi. Akwai Alkasim Isa Sajirano yace assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku. Babarin fa gaskiya kwana biyu ka buya da fatan dai lafiya, muna jin dadin dawowarka. Daga Triboy Alkasim Isa Sajirano wannan yace assalamu alaikum, fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku. Daga Adam Zubairu Tofalle da Warawa wannan yace ina yi babban bako barka da zuwa, gaskiya muna jin dadin wannan shiri na maza gumbar dutse, kuma ba a taba gayyato jarumi wanda ya burge ni kamar Jangolota ba. Tambaya ta ga babban bako ita ce, me ake nufi da babar rumfa? Sako daga Isa Bukar. Kariya ce rumfan ai nake kariya ne? Kariya ce rumfan nan. Duk ko abin da ta kai kanka a duniya dai, indai mai tafiya ne uwarsa ce, sai ta dauka wallahi. Wallahi sai ya fadi. Tunda da ita na fara yanka gwanki ban harbar ba, sai da ta kai shi ƙasa. Ta kashen kanki ban harbar ba, ta kai shi ƙasa mun yanka. Muna da yawa wannan ni suna biye da nan, duk ba su mutu ba. Ɗaya ne a cikin mu iwa biyu, ban san ba wani da ikoma Kaduna. Wallahi duk abin da kai ina karyan nan ai Allah ne san yadda yita. Ba ta kuma kwanciya a tsaye, ta kwanta irin kare da ka tsaye za ta yanki jiki ta faɗi. In ka ji ƙarar kan za ka da ci, wallahi mutum ne sai ya fasa. Amma ba ta ji. To Idris Bukar ka ji amsar tambayar ka, rumfa kariya ce kamar yadda ya faɗa. Mustapha Abdullahi ya ce daga nan tudun wadaddan kadi garin Lokoja ana yi suna yi mana fatan alkhairi. Binta Abdulkadir ta ce kun ce za ku ba mu nambar mai dawa amma ba ku ba mu ba. To in ka bi mu insha Allah za mu bayar wancan karin ma har a mun wallafa ta a cikin shirin da muka gabatar. Amma in Allah da mu muku alƙawari kafin mu kammala za mu ba da nambar wayarsa. Assalamu alaikum, ina muku fatan alƙali Allah ya taimaka mai dawa Jangolota, muna tare da Rahmar Rido da kuma talabishin tun lokacin marigayi babban madaki. Baban Ladi Allah ya ji kansa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Mun gode sosai da wannan gudunmawa. Ta ku sako daga Antibi matar Awwalu Umar Aina Kano. Fata alkhairi gare ku daga Sultan Yahuza Gagarawa Dawakin Kudu. Tambaya ta nan ita ce, wani irin abinci yake tafiya da shi wajen farauta? Ina muku fatan alkhairi, sako daga Abdullahi US Umar. Wani irin abinci kake tafiya da shi? Amazonin guziri kenan. Oh, kai yana tafiya da abinci, haiwa kare aikin ka, kare jeji kake kai.
abincin banza duk wanda kasan ya san da zai ga mu ni ko na kasan nan fa yi Najeriya ba wanda ban fada ba ajeji wa ita ko alewa ma ni ba zan rike ba da ka ba manya suka ankarar da ni da goro in kishiwa za ta kashe kama akwai abin da zan ba ka daraja annabi sai kashe karama ba dan ruwa ba sai dai dan sallah to kai ne mai wa na karshe assalamu alaikum ai mu mu yasa abun yin ne da wa muke magana kuma da kai na kuna magana da awwalin rabili daga doguwa awwalin rabili daga doguwa ka ji jigon labarin mu a garin ruruwe muke na ji shine dalilin da yasa na kira dan in sanar da mai dawa cewa uba na dan dagoje ya rasu Allahu akbar bayan na to kenan uba na dan dagoje da yake fada ya rasu Allahu akbar yau ba huta sati uku ba kuma amma ikon Allah ya akai yaddala bata ga mun ba kanwar tasa ta kuma san gida na ka iko Allah ko na manu ko balarabe dan mato asibiti duk samarina ne eh duk suna nan su zaki ka iko ayya ai ko yanzu ba zan tayi nan ba kariya zan ba ma wannan zan kai Allah ya ji kansa to Allah ya rahama masa Allah ya rahama masa zan zo tsohon abokinka tsohon abokinka majine duk gwano shi ma ya rusu ka ji ko kai ana mutuwa hajima baka zai garin ba na ji dai din na ji iko Allah Allah ya rahama musu a duk zan zaga yau ko zan bu musu tabiya shugowar ka tayi amfani ka kiran wayar ya sa tunda ya bada labarin su ina su dan ladi burga kalau suke amma balleri Ahmad balleri yana nan yana gare sai dai bai da lafiya na san wannan sai dai ba shi da lafiya tunda a nadin yaro na a wayi naje ai da akai a dogo a sabon a cikin ruwan Allah da burga yana nan amma garba sani ya rasu to Allah ya ji kansu dan gidan dawa sanin Bauchi mara gari din najinka garba sanin ya rasu dan ku zo tabiya da izinin Allah Allah kai mu mun zan zo ku da izinin Allah Allah ya kawo ka to nagode sosai kai ne mai waya na karshe nagode